A raina na yanke shawarar na aure ki na kai ki gidana na killace ki ki zama matata uwar ƴaƴana. Eh to akwai matsala amma ba ni zan gaya ma ba. Umma ce da ta gaya ma. Zan ce kai na da dadin ji amma akwai sangaro a ciki. Ina tunanin kuma in mun daidaita ina so ki zame daki. Da kun ga yarinya da kun ga kuna san ta kuna san. Kuma duk matan duniyar nan sun gane. Amma ku da kin san daga inda na taho nazo saboda kawai in cika miki alƙawarin nan wallahi da baki alhaka ba. A yanzu ban shirya aure ba. Assalamu alaikum. Mun ga hana mu bari nan da wata shida. To ai ni babban matsalan jiran ne bana so. Ni mun yi magana da Alhaji akan Yasira. To matar gidan ta ce a'a. A'a umma, ai kowa ya sani a nahiyar nan saurayi na ne. Ba zai yi magana aure a ce an yi tajin. Ƙarya yake miki. Tana fada a wajen gidan zaka ta samu. Gurin Yasira na zuwan tana nan. Da kuɗin wani a kanta. Eh? Eh, ka ɓace min da gani. Sadiq Movie Town on track again with a movie full of controversy. Matar mace. Yayi ba ta ba kona ba. Dama bai shirya bane. Me a ciki? In ya shirya sai dawo mu ga yadda za'a yi. Kazo kawai har zuwa daura muku aure da ita. Haka shikenan hankali kwance. Akwai wanda ma ya kuɗin sa yake kanta shi ma sai ka biya kuɗin. Matar mace. Matar mace suka ce annuri na. Matar mace, the biggest puzzle is there is a woman who is having an affair with four men at the same time. Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. Matar mace. Daga lokacin da nace ina son Yasira tun daga wancan lokacin har ka lokacin da baba ya ce da ni ta samu za a daura mata aure na taba cewa a maido min da duke da na kashe. A'a ba ka taba faɗa ba. Lafishi. Iya kuɗina da na kawo a dawo min da su. Da zai nan hidima ta da shi. Dan Allah dan Annabi bala ka yi haƙuri ka ji. Matar mace. Yahoo FKD movie. Story and screenplay Ahmed Edori. Executive producer Abban Dole. Co-producer Danjuma Salisu. Producers Naziru Danhajia and Yahoo FKD. Matar mace. Directed by the fresh kid on the blog Ali Nuhu Bikos. Sai mutunta ne ku a zalimai. Kuka ƙaura mana yarinya ashe ba budurwa bace bazaura ce ƴaƴa har uku. To Matar mace.